da gogon gudan kaɗan sarki hai ga kiɗa na jan zaki lokacin ka ne abba jihar Kano kana aiki na bahasada suna raki tafiyar ka ba mulki hai kwankwasi ya jan aiki ƙara ba su mamaki kainuwa da shan Allah na dutse ajiyar Allah kawai ka ba su bulala maƙiyanka sun kwada ci gaban mu sun rusa ka tafa alkar gayan mu sun kasa jihar Kano ta gaggasa yau abba shi yake gwamna yar nuna ta nuna yan Kano muna murna yan tsiya barna kai da sarki a barku yawa shure ya kare ba mu san yan tawari nasarawan a ture sarkin na gwaggon ya tsere sunu su kai ne da riba Kano bayanin kuduba dan cakare kama ni za na gaishe da yamdi kama karo ta gaishe ka yamdi to Faisal na gode ubangida na mu Faisal yawa ya dauki nauyin tawakar maganin kun kafe zar'ar fiye kauta lodan amana da ku da sarki amana ku ce na zo don mu gana dan tattare ne da waka lokacin ka ne abba kai da sarki a barku ta kai yawa in ka gagara abba ka rushe shirin su babu mai ja maka abba ka gagara gwamna kirme ci ubansu ka rushe shirin su babu mai ja maka abba dan gagara abba kirme ci ubansu ka rushe shirin su babu mai ja maka abba haya dar yawa aya farko sunan ilahu zan sashi a fari sarkin kyautar da ke yi mun baya gode na gode ma ilahu kara mana tari ka ba mu rasulun mustafa mai kyan haiba dodo ci ubansu ga abba jihar Kano a layi bisa gwamna yawa isan halattaccen kwankwasi ya ɗaki na amana gidan ɗan Musa a koda yaushe muka zauna daga Jarabi'u Musa mai gida ne gun abba na abba ka zama dodon na gwagwa har ma mabiyansu ko ba sa so a radi kai ne ajalinsu yawa ka rushe ayyukansu ka cire sarkinsu barnar da suka yi jihar Kano abba ka duba gwamna ci ubansu aya kowa ya taba ka abba tilas ya koka buhun barkono bugun ka tilas ajika kana da sanyi abba baka cutar mabiyanka ka rufe sunan su mun ji har bakin gaba haya na maganar ka ake yanzu tun da ka ce kana ka taho da amana kana da kishin talakawa balaraban gwamna
koya musu darasi su ɗau darasi abba ka gagara gwamna ka ci ubansu. ka rushe shirin su babu mai ja maka abba Duk wanda ya jaje karkare ma ya fi shi. ka gagara gwamna Zaɓin Allahu ne a tilas ma bi shi. kirmi ci ubansu Godiya abba jihar Kano kai mana kishi. kai ne ajalin su Dan shakaran waka ni na rike abba. ka Haya gagara gwamna zaki ajalin. ka rushe shirin su babu mai ja maka abba Ka zama dutsen bashin ta ma mai fasa karfe. ka Yawwa gagara gwamna kai dumame ne ba a jin ka sai gobe da safe. kirmi ci ubansu Ka zama warki kwankwason magautan ka kalafe. Yawa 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 Allah ya yi ka ko magauta ba su so ba. ka gagara Haka gwamna na su babu mai ja maka abba ka zama tauraron da tallaka muka haska. Yawa wanda ke kaunar ci gaban Kano dole ya soka. kirmi ci ubansu Sabon da MD mai gidan mu Faisal gaishe ka. ajalin su Faisal karo ta baya daukar mai ruba. ka gagara gwamna MD karo ta. ka rushe shirin su babu mai ja maka abba Zauna da shirin ka kaji sarkin makabarta. ka gagara gwamna Akwai linkabani da makara kar da ka bata. Kaji kirmi ci ubansu Sunusa sarkin Kano ya fi ka a cancanta. Na shi yasa aka tube ka babu cuta gun abba. ka gagara gwamna Koko mai rozau. ka rushe shirin su babu mai ja maka abba Sai na saka kawo kwanjili da hada karya. ka gagara gwamna Rikicin yan wawa ku kan shi faya kashe tsintsiya. kirmi ci ubansu Ga babba mutummu wanda baya mana baya. Na gode. ajalin su Ga dubuti gwamna kuma da duban zuwa. ka gagara gwamna Na hayya. ka rushe shirin su babu mai ja maka abba Kakai yawa yawa ka. Sarkin naci ga gafara abba da buldoza. sarkin naci ka gafara abba da bulldoza Sarkin naci ga gafara abba da buldoza. sarkin naci ka yawa. gafara abba da bulldoza Sun kafa tutar banza banza ta tashi a banza. sarkin naci ka gafara abba da bulldoza Sarkin makabarta ka wale ga mu da bul yawa. sarkin naci ka gafara abba da bulldoza Sarkin naci ka tabbata za ka gajar haza. sarkin naci Yawa, ka yawa, gafara eh. abba da bulldoza Ga sarkin masunu su kun ga alkhairi ya baza. sarkin To, naci to. ka gafara Haka. abba da bulldoza Rubar da kuke a rada ta tashi a banza. sarkin Kakai. naci ka Yawa. gafara abba da bulldoza Duk kima ta zube ku kyale holo kwamban ara. sarkin naci ka gafara abba da bulldoza Ga abba da buldoza ga abba da buldoza. sarkin naci Yawa. ka gafara abba da bulldoza Sarkin naci ka gafara. sarkin naci ka gafara Sarkin abba da naci ka gafara za ka ga haza. Abba mazan gwamna ga hasken rana ni ga fa ubana ga kuma layina. Kowa ya rike gwaninsa na ɗauki gwanina. Abba mazan gaske ka hana noke-noke gaskiya nan take daɗi mun warke zagi sai danke sai abba ya saba ya duba ya kashe duba an saba mai da bai zo ba aiki sai abba saiti sai abba iko sai abba layi sai abba dodar sai abba sai gwamna abba maganin 'ya'yan gaba ina zakin ku to ga zaki na ina hiran ku to ga hiro na kai ina gwamnan ku to ga gwamna na kuma ni zagi na ni kan yanci na ka dau yancin ka ni ga zaɓi na ya ina sarkin ku to ga sarki na ina sanatan ku to ga sanata na kuma shine lida kauna ina emdin ku to ga emdina
ina LA ɗin to ga LA na aiki sai abba abba aiki sai abba na kwankwasa zaki na kwankwasa birki na kwankwasa taki na kwankwasa kaimu na kwankwasa bamu ga ɗan takare 081 76 0 85 35 da packaging